Wa mai sirri na ga sai ƙare kyau su. Salim saurayina ne a da, amma a yanzu ba na son shi. Wannan wani karfanci ne? Ke ba za ki san yadda za ki jawo shi ba? To shikenan, dama zan koma gurin boka, akwai aikin da zan kai mishi. Zan gaya mishi ga abin da ya faru, maganin da ya bada an yi amfani da shi amma ba a samu an gan shi. Kun ga in ya so sai a karɓi wani, amma fa kin san da ku. Allah ƙawata. Haidar, ina son ka. Babu wadda ta isa ta aure ka, don duk wadda ka aura ni ce ajalinta. Haidar, kar ka ji tsoro, ba cutar da kai zan yi ba. Ga zobe nan ka ɗauka ka saka a hannunka, ba abin da zai cutar da kai. Duk sadda kake da buƙatar ganina, ka murɗa wannan zoben za ka gani ni. Me? Daidai. A to ke da kisa aiki na a rike nan. Haka nake so. Ruwa za a so? Malam ba ruwanka, ba ruwanka. Wannan aikin da kika sani in binciko Matar Haidar. Kaga, ni na riga na gano wace ce zai aura. Zan je in ga Maryam cewa ba ita zan aura ba, saboda ta san inda dare ya mata. Ka raina sana'ar fim ko? Sana'ar fim sana'a ce wadda za ka iya dogara ga kanka kuma har ka ɗauki wani. Ita rayuwa komai da lokacinsa, duniya ce, duniya ce. Yadda kika san kin koya ma zuciyarki san Haidar, ya kamata ki koya ma zuciyarki cire shi. Guba ce fa ki ɗauko za ki sha. Matar Haidar, Matar Haidar.